ki ne duk wani sirri na ba na san kwana ina za da je madina kin saka na rana a ce duk abin da ya same ki ya saka raina yayi kuna ina san ki ne dan Allah wane za ya gane nufina ina alherin wata rana ai za ki zo gurina rabuwa ba mutuwa ba ka san ki ya bijinina baki tauho sayan ba kin kaurace wa ganina wasu rabin ciki dan Allah taho na ganki kusana so kar ciki da fata ki ce ma haɗi na ganina mai kyawun dire da sura ga zuci ta haye kuna ina kira haki salula switch of wayo raina iyayenki sun yi bayani na kira haki kusana farin ciki ya shiga raina na kira a halina na ce da suna shiga kauna ya sallama babban kwana a nan muka fara soyayya ina kira mai suna ta zo kare da mu zauna farin ciki ne burina kullum ta zo na shiga sarka a zuciya hata ta kwana Hassan kina gane kurena an hana haki ganina ga zuciya babu sukuni mahaɗin numfahina da kun ganni za kusancewa akwai damuwa raina amma ba su tausaya min ba so ya sa an hazare gina yin so yana da larura a zuciya mene kauna ba su yi min uzuri ba bisan dare mai cetona Allah shi ya san karatun kurma so ya fi karfin bauna ko da hankali da tunani so ne ya haɗa mu ganina din nisan dare gari zai waye ko da cikin barcina waɗansu za su kira ni su ce suna jin wagina I'm Khan on the mix.